Bola Ahmed Tinubu a maganar gaskiya shine ɗan siyasa mafi tarin dukiya a yanzu a faɗin Najeriya. Baya ga kasancewarsa shugaban Najeriya, an kiyasta cewa yana da dukiya fiye da dala biliyan 4. Amma akwai babbar alamar tambaya akan yadda ya samu waɗannan ɗumbin dukiya. Wasu sun ce ya zuba hannun jari a kamfanin Apple tun a shekarar 1980, wanda jarin nasa ya haifar masa da riba mai yawa a wancan lokacin. Wasu kuma sun ce dillalin miyagun kwayoyi ne, amma a wata hirar da ya yi da BBC ya bayyana cewa ya gaji wasu kadarorin gidaje daga mahaifansa, wanda ya juya darajar su ya sa ya zama attajiri a yanzu. Ya ce, na gaji manyan kadarorin gidaje, na juya darajar su, arziki na a bayyane yake. A cikin wannan bidiyon namu za mu duba ikirarinsa na cewa ya zuba hannun jari a kamfanin Apple a shekarar 1980, batun kudaden da ake zargin cewa sun fito daga miyagun kwayoyi da yadda shari'ar ta kaya, ikirarinsa na cewa yana da hannun jari a club din Manchester United. Sa'annan za mu duba zargin cewa yana karɓar kashi 10 cikin 100 na kuɗin shiga na jihar Legas, kai da ma sauran zarge-zarge masu yawa da ake yi akan dukiyarsa. Za mu tattauna dukkan waɗannan batutuwan don samun fahimta kan yadda ya samu wannan dukiya mai ɗimbin yawa da kuma yadda ya iya mallakar manyan motocin ɗaukar kuɗaɗe wato billion vans a gidan shi a shekarar 2016. Yadda Bola ya ce ya zama attajiri a lokacin da yake magana kan kalubalen rayuwarsa da nasarorin da ya samu yayin bukukuwan cikarsa shekaru 64. Bola Tinubu ya bayyana cewa ya zama attajirin miliyoniya ne a ɗan ƙanƙanin lokaci yayin da yake aiki a matsayin auditor a kamfanin Deloitte. Ya ce ya tara dala miliyan 1.8 daga albashinsa da sauran allowance bayan da aka biya shi miliyoyin daloli sakamakon taimakawa wani kamfanin man fetur na Amurka mai suna National Oil and Gas tare da wani kamfanin a Saudiya mai suna Aramco da ya yi wajen kafa tsarin kuɗi da duba lissafi don haɗin gwiwa. Ya kamata mu sani cewa Tinubu ƙwararren accountant ne, amma wannan dala miliyan 1.8 da ya ce ya tara kusan daidai suke da kuɗin da aka samu a wani asusun banki da ake zargin nashi ne yayin wani bincike da hukumomin Amurka suka yi a shekarar 1993 a batun zargin miyagun kwayoyi. A cikin wani bincike, takardu da dama da aka samu sun nuna cewa ma'aikatar shari'a ta Amurka ta yi ikirarin cewa tun daga shekarar 1988 wani asusun banki da aka bude da sunan Bola Ahmed Tinubu sun karɓi jimillar kuɗi har dala miliyan 1,877,500 wanda aka samu ta hanyar sayar da miyagun kwayoyi, musamman white heroin. Wani jami'in bincike na musamman mai suna Kevin Moss ya bayyana cewa Tinubu a matsayinsa na accountant a Amurka ya yi aiki tare da wani mutum mai suna Adebola Akande da ake zargi da hada-hadar miyagun kwayoyi a cikin kasar. Binciken nasu ya nuna cewa Tinubu ya fi kama da mai kula da kudaden Mr. Akande, inda yake taimaka masa wajen karɓa, ajiya da adana kudaden da aka samu ta hada-hadar miyagun kwayoyi. Lokacin da jami'in binciken Kevin Moss ya tuntuɓi Bola Tinubu ta waya don yin masa tambayoyi akan zargin da ake masa, Tinubu ya fara yarda da cewa yana da masaniya kan Mr. Akande, sai dai daga baya ya musanta hakan kuma ya ce ba shi da wata mu'amala ta kuɗi da Mr. Akande. Duk da cewa Tinubu ya musanta yin mu'amala ta kusa da ta nesa da Mr. Akande, kotun ta tabbatar da cewa tana da wadatattun hujjoji da suka isa don nuna cewa kudaden da ke cikin asusun bankin Tinubu sun fito ta hanyar sayar da miyagun kwayoyi ne. Ko da yake ba taɓa gurfanar da Tinubu a gaban kotu kan wannan batun kuɗin ba, daga bisani sun cimma yarjejeniya da hukumomin Amurka kuma ya mika musu dala 460 domin a rufe wannan shari'ar, wanda abin ya zama na zargi baro-baro. Amma tambayar mu anan ita ce, idan har wannan kuɗin da gaske albashinsa ne da ya samu yayin da yake aiki a kamfanin Deloitte, me zai sa yarda har ya bayar da dala 460 kawai don ganin an cire sunansa daga wannan shari'a? Ku saka mana amsar ku a comment section bayan kun danna subscribe da alamar kararrawa, sai mun ji ku. Batun yin aikinsa a kamfanin Deloitte kuma wani abin da yake ƙara ɗaurewa al'umma kai shine lokacin da wasu 'yan jarida masu bincike a Najeriya, cikinsu har da David Hundeyin, suka tuntuɓi kamfanin Deloitte don gano gaskiyar lamarin ko Tinubu ya taɓa yin aiki a kamfanin. A cewar rahotonsu, kamfanin ya bayyana musu cewa ba su da wani rekod da ke nuna cewa wani mai suna Bola Tinubu ya taɓa yin aiki a kamfanin nasu, don
haka ikirarinsa na cewa ya yi aiki a kamfanin Deloitte kuma ya tara dala miliyan 1.8 har yanzu ba san gaskiyarta ba. Batun zuba hannun jarinsa a kamfanin Apple da Manchester United kuwa. A watan Fabrairu na shekarar 2022 wasu rahotanni sun bayyana cewa Honorable Abdulmuminu Jibrin, wanda a wancan lokacin ya kasance darakta a kwamitin yakin neman zaben Bola Tinubu, ya ce Tinubu mutum ne wanda yake da hannun jari a faɗin duniya, yana da hannun jari mai yawa a kamfanin Apple. Ya ci gaba da cewa na yi mamaki a baya-bayan nan lokacin da muke kallon wasan kwallon kafa tare da shi, na gano cewa yana da hannun jari a club din Manchester United. Tambayar mu anan ita ce, shin gaskiya ne cewa yana da hannun jari a kamfanin Apple tun a shekarar 1980? Idan kuwa haka ne, akwai wata shaida da za ta tabbatar da hakan? Kuma shin yana karɓar kaso 10 daga kuɗaɗen shiga na jihar Legas kamar yadda ake zargi? Za ku iya cinkar amsar da za ta iya biyo baya, amma kafin nan ku tabbatar kun danna subscribe button domin zama cikin sahun farko waɗanda za su kalli sabbin bidiyon mu idan mun dora. A watan Agustan shekara ta 2022, Dr. Joy Igbekwe, mai ba wa gwamnan Lagos shawara na musamman a wancan lokacin, ya ambaci maganar Tinubu wadda ta ce, ina da miliyoyin daloli tun kafin na zama gwamnan Lagos. Duk wani ɗan Najeriya da ya yi wa yanzu ba hannun jari na kawai naira miliyan 1.8 a kamfanin Apple a shekarar 1980 zai zama mai daraja fiye da tiriliyan 10 a yau. Don haka ba wai rahotannin kafofin watsa labarai ba ne kawai, har shi kansa Tinubun ya yi ikirarin cewa yana da hannun jari a kamfanin na Apple. Amma a lokacin da aka tambayi Honorable Jibrin, wanda ya fara bayyana wannan labarin na ta yaya Tinubu ya samu waɗannan kuɗaɗen da yawa har ya kawo motar biliyan bankin gidan shi a ranar zaɓe, sai ya ce idan lokacin kamfen ya fara za mu fitar da gaskiya da adadin mu nuna wa 'yan Najeriya. Yanzu dai abin da muke mayar da hankali a kai shine cancantar ɗan takara, abin da ya cimma, mu'amalarsa da sauran mutanen da ya tallafawa da shirin da yake yi don ci gaban Najeriya. Amma idan da gaske ne Tinubu yana da hannun jari a kamfanin Apple da Manchester United, bana tunanin Honorable Jide zai kasa amsa wannan tambayar. Duk da haka kowa na iya zama mai hannun jari a kowane kamfani muddin yana da kuɗi da takardun da suka dace. Amma idan ya zamana cewa an kasa tsabtace irin waɗannan hannayen jarin, sai abin ya fara ɗaure ma al'umma kai. Alamu na nuna cewa akwai wani abu a ƙasa. A shekarun da suka gabata akwai wata shari'a tsakanin Tinubu da wani mai suna Mr. Afara. A yanda abin yake a rubuce shine, Mr. Afara shine wanda ya kafa kamfanin Alpha Beta Consulting, kamfanin da aka kafa lokacin da Tinubu yake gwamna a jihar Legas. Matsayinsa na gwamna ya ba wa wannan kamfanin kwangilar bibiyar harajin da ke shigowa jihar. Yarjejeniyar su ita ce kamfanin zai bibi kudaden shiga na jihar Legas din, kuma zai karbi kashi 10 cikin 100 na jimillar kudaden shiga da aka tara a matsayin commission. Amma daga baya Mr. Afara ya bayyana cewa duk da yake sunansa ne a rubuce a matsayin wanda ya kafa Alpha Beta, Tinubu shine ke da karfin iko sama da kaso 70 cikin 100 na kamfanin, tare da wasu da yake aiki tare da su. Har ila yau ya kara da cewa daga shekarar 2002 zuwa shekarar 2018 kamfanin ya karbi kwamishin na kashi 10 cikin 100 na kudaden shiga na jihar Legas, wanda ya kai kimanin dala biliyan 3.48. Amma daga baya Mr. Afara da Tinubu sun samu sabani, kuma a cewar Mr. Afara an kore shi daga kamfanin a shekarar 2010 bayan ya bayyana a fili cewa wasu kudade sun bace daga asusun kamfanin. Ya yi ikirarin cewa a matsayinsa na wanda ya kafa kamfanin bai kamata a kore shi ba, kuma ya nemi diyya daga hannun Tinubu, wanda hakan ya janyo suka shiga kotu. Alpha Beta Tinubu da wani mai suna Mr. Akin Doherty an ci gaba da shari'ar har zuwa wani lokaci sanda annobar COVID-19 ta bulla. A ƙarshen shekarar 2020 lokacin zanga-zangar EndSARS an kai hari a kotun da ke rike da wannan shari'ar ta Tinubu da Mr. Afara, inda aka kona takardun da ke da alaka da shari'ar gaba daya. Wannan ya sa mutane da dama suka yi ta zargi cewa harin da aka kai wa kotun an shirya shi ne ba wai don zanga-zangar EndSARS ba kawai. Wani abin mamaki shine a shekarar 2021 duk da cewa Tinubu ya yi ta musanta cewa ba shi da wata alaka da Alpha Beta, sai ga shi an hango sa ya shiga wata yarjejeniya da aka yi tsakanin Alpha Beta da Mr. Afara, kuma sun amince a sasanta shari'ar a bayan fage. Da haka ne aka rufe wannan lamarin shari'ar gaba daya. Don haka babu shakka cewa Tinubu yana da ɗimbin dukiya masu yawa, amma abin da ba a sani ba game da shi shine yadda ya tara wannan
wannan ɗimbin dukiyar. Ikirarinsa da yake yi game da dukiyarsa ba su da cikakken gaskiya, kuma duk lokacin da ya yi ƙoƙarin gasgata hakan sai ya zo da maganganu masu cin karo da juna. Hakan ne yake jefa alamun tambaya akan dukiyar tasa. A wannan matakin, daga irin labaran da ke yawo ta yadda ya tara dukiyarsa, ya kamata a yanzu ka riga ka fahimci inda gaskiyar take. Amsar da ka yanke kusan daidai take da tawa amsar.